Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi yayi kuma ku ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Wannan kiɗin mata ne in namiji ya taka yawa ne. Mu bar su sun sha'anin su mu dai mu ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Mu dai mu ce Kano Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Kuma ku ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Na ce ku ce Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi yayi kuma ku ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Kai farin ciki mutane rairaye mu bayyana mu jero daidai mu taro daidai mu takura da takun lami Sunusi babban sarki. Kai ana daka ana dan lami ashe zuma tana nan zaizai zuma mabi ta zaizai gashi muna kiɗan dan lami. Kai mu kada kai muna dan lami Kano dan lami mu kada kai ana dan lami gashi ana ta Kano gashi muna ta murna da Sunusi mai Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi yayi kuma ku ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. To mazan kwarai suna bisa aiki matan kwarai ko kullum madaki. Wannan kiɗan mata ne yawan kiɗan na mai gata ne. Talaka mai kuɗi daidai ne ku ɗauka tamburan alarai ne. Sarkin Kano mataran yaƙi ga tsakin tama ɗan audu mai ilimi kuta insanu da ya fito a kwana da nonin ƙasan gadonsa kullum yamu ba aljani bare ifiritu maza jiran maza ɗan audu ko masu ƙinka sai sun soka tun da ranku ya baka ko a kwance kai barcinka ja mu je zuwa sarkinmu babanmu mai tsane kukanmu tafi mu je zuwa dan baiwa. Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi yayi kuma ku ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Mu dai mu ce Kano ɗan lami. Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi yayi kuma ku ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Da na ji gangunan sun tashi sai in kira yarima yan gama. Da na ji duniyar ta ɗauke sai in kira yarima yan gama. Ruwan dala ya neman daidai wannan sakin yanayi dan lami. Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi yayi kuma ku ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Ku zo mu je ga sardaunan dutse nace sardaunan dutse Bello mai kwana sallah jarman wudil yana nan shi ma kuma yana ta hidan lami Sunusi babban sarki yayi. Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi yayi kuma ku ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Kai mu tafa hannu a sai lami Kano ɗan lami. Kai mu ba shi hannu a ɗan lami sarkin Kano ɗan lami. Kai mu kada kai muna ɗan lami Kano ɗan lami. Mu kada kai ana ɗan lami sarkin Kano ɗan lami. Kun ga mu ce Kano ɗan lami uban matasa yayi. Allah shi ta ya karɓo.